Me tafin hannunka ke cewa game da ƙaddarar rayuwarka? Zanen rayuwa lankwashashe mara zurfi yana nuni ne da cewa mutum na iya fuskantar rauni da gazawa ta fannin ƙarfin jikinsa, sannan kuma mutum yana iya fuskantar haɗuwa da cutuka da rashin lafiya a rayuwarsa. Zanen rayuwa da ya shige ƙarƙashin dunduniyar babban yatsa yana nuni ne da samun tsayawa da ƙafafu, sannan yana nuni da cewa mutum yana iya fuskantar kowane irin matsala kuma ya zauna lafiya. Zanen rayuwa shi ne zanen da ya zagaye babban yatsa, wanda masana tafin hannu ke fassarawa a tafin hannun mutum. Zanen rayuwa manuniya ce ga wasu manyan al'amura da ka iya faruwa a rayuwar mutum. Tsarin zanen rayuwar hannun mutum yana ba da labarin lafiya da ƙarfin jikin mutum tsawon rayuwarsa. In waɗannan tsarin zanen rayuwar da na kawo ba su yi daidai da naka ba, to kar ka damu. Abin da kawai za ka yi shine ka yi following ɗina, ka yi like ɗin wannan bidiyon. Zan kawo maka zanen tafin hannu daban-daban da kuma bayanai a kansu, kamar su zanen kai, zanen zuciya, zanen ƙaddara, zanen aure, zanen tafiya, zanen lafiya, zanen arziki da dai sauransu. Passano.